Jama'a assalamu alaikum. Dangane da bayani da muka yi na turanci, zan je kai tsaye a inda sakon ya fi muhimmanci. Wuraren kuma sun jibanci yaranmu da ba a biya ma zaunawa jarabawa ta neko ba. Mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ya gamsu da bayanai da muka kawo mishi, ya kuma ga muhimmancin yarda da amincewa na biya ma wa'annan ɗalibai namu su zauna neko ta wannan shekara ta 2023. A gurguje kuma muna sane da matsaloli na rashin biyan albashi na da ya kama kusan wata 2 zuwa 3 in aka hada da wannan June din. Shi ma duk da an samu asusun gwamnati ba wani abu ciki da zai iya ba da damar biyan albashi. Mai girma gwamna ya tashi tsaye haikan, an bi duk hanyoyin da za a bi. Allah ya taimaka, an biya bashi na wata 2, kuma a hali yanzu da muke wannan magana, insha Allah in dama ta bada na lokaci, yau dinnan za a biya na June. So in Allah ya bamu wannan nasara, muna fatar mun juya akalan rashin biyan bashi, an dawo daidai a yanda ya kamata da yadda Allah. Ba za mu sake a wannan lokaci da Allah ya bamu, insha Allah ba mu fata a sake ƙasa a gwiwa wurin rashin biyan bashi da yadda Allah. Sai a cikin sakonnin kuma akwai bayanai na jin kunya da ban takaici da mai girma gwamna ya ce a gabatar ma jama'a don su sani halin da gwamnati ta samu kanta na ofisoshin gwamnati da ababe na ba da ayyuka na more rayuwa kamar asibitoci da ruwan sha. Duka an yanke su daga wuta ta jama'a, wanda ya fi sauƙin tahiyar da al'amuran. Mun shiga mun fita tare da su hukumomin ba da wuta, sun mai da wuta a gidan ruwa na Gusau saboda ya taimaka wurin tafiyar da samar da ruwan sha ga jama'a a ɗaukacin al'umma. Asibitoci wa muna kan wannan, da kuma ma'aikatan nan gwamnati gaba ɗayansu ana aiki ne da janareto, ba su da wuta a hali yanzu. Sai kuma motoci na tafiyar da ayyukan jama'a, da ko da mai girma gwamna ya shigo babu waɗannan motoci na gwamnati da aka saya don tafiyar da hidimomi na jama'a. Wannan matuƙa abin kunya ne a ce jiha kacokal har gwamna a rantsar da shi ya shiga gidan gwamnati a ce ba wata mota koya take da iya gwargwado. Wannan abu ya saba ma hankali. Ina ga Zamfara kawai za a ga irin wannan al'amari. Waɗanda suka yi wannan aika-aika, ina ga ya kamata a ce a ɗan kai su wurin auna hankalinsu, don abin nan baya kan ka'ida gaskiya matuƙa. Records da muka samu, an sai motoci ko Lagos State Government da ke da budget na wurin trillion bai yi tsammanin ta sai motoci da suka kai biliyan 10 ba. Balantana karamar jiha irin Zamfara mai fama da wannan rashin tsaro da talauci da sauransu, a ce ka sai motoci na kusan biliyan 10, kuma ku zo ku rarraba ma kanku wa'annan. Ina ga ya kamata mu juya wannan tunanin namu, mu rage wannan son kai a cikin tafiyar da al'amuran gwamnati. Kuma ita gwamnati hakikan ta fi ƙarfin wani mutum guda ko wata ƙungiya. Don haka a tsaye muke, kuma insha Allah a shirye muke, za mu bi tiryan duk wanda ya san mota ta gwamnati ta jama'a tana hannun shi. Don Allah muna roƙo, muna kira gare shi, don Allah ya mai da motar nan domin taima jama'a aiki. Saboda ko ba jima ko ba daɗe gwamnati za ta karɓo kayan jama'a ta dawo da su. Mun yi magana filaye na gwamnati da aka ajiye su domin yi ma al'umma aiki a nan gaba. Duk wani hili ko wani gida na gwamnati da aka san an ba wani ɗaiɗaiko ko wata ƙungiya da muka fahimci cewa aikin da za ta yi a wurin nan
ba na tahiyar da al'amuran jama'a ba ne, wanda a turanci ake cewa overriding public interest. Shi overriding public interest ina ga jama'a suna wasa da shi. In aka ce abu override, ko gidanka da kake ciki, gwamnati tana da damar ta zo ta ce za ta yi hanya ya bi gidan nan saboda override. Ba yadda za ka yi, ba yadda za ka, balle hili nata ne ka zo ka yayyanka shi kai abun nan ga dama. To gaskiya muna kira ga jama'a, duk wanda ya san an mishi wannan, kuma su hukumomin gwamnati masu wannan masu dauke da wannan nauyi, mun gaya musu, mun shaida musu, suna nan suna fito da wayannan bayanai, kuma za mu bi su guda za mu mayar jama'a da kayan su a aji. Ko shekara nawa suka yi, suna nan dai kayan jama'a ne. Ran da ita gwamnati kullum bunƙasa ta kai, bukata za ta zo, to ya ake so gwamnati ta yi? Shi inda wani bai zo ya yi tanadin wurin nan ba, kai kana zuwa ka raba shi? To kai ka je ka yi tanadin wani abu mana, ka san ka aje ma gwamnati wani abu. So duka abubuwan da mai girma gwamnati duba kenan, ya ce shi bai yarda da wayannan abubuwa ba. So ya ba da approval, an yi executive order, duk wani abu da ya kamata a bi, an bi doka wurin soke wayannan abubuwa, kuma an soke su so ku da yarda Allah. Sai magana ma'aikata, sai kuma akwai ishu na hilin jirgi, wanda duk wanda ya san halin da ake ciki yanzu a Najeriya, kusan mu ne na baya game da hilin jirgi. Irin wannan project ne na alfarma, an bashe shi amma kuma an zo an yi almundahana a ciki. Shi ma muna kan bi, muna bin kadin ya abun ya gudana. An yi award na farko biliyan 6, aka zo aka kara zuwa biliyan 11, aka zo da aka kai shi har inda aka kai. Mun saka independent valuers har guda 2. A jiyan nan mai girma gwamna ya ba da directive, hukuma ayyuka da hukumar gidaje su ba shi valuation na haɗin kai tsakaninsu, na haɗin gwiwa, shine na 3 kenan, saboda mu haɗa da wannan na independent, su private ne, professionals, da ya ɗauki mataki. Yanzu bayan da muke da shi ne duka kuɗin da aka kashe wurin nan, in a ƙara 10-15% sama bai wuce biliyan 1.1 ba wasu, amma kuma an biya kuɗin nan ba a yi komai ba. So shi ma yana da kyau jama'ar Zamfara su sani, muna kan wannan insha Allah. Sai kuma ta gefen ma'aikata, shi ma akwai garan bawul da a gurguje mai girma gwamna ya aminta zai yi, kuma ya fara. Akwai manya-manyan sakatarori wayanda aka yi, ya duba ya ce bai amince da yansu ba, saboda ayyusu ne bayan haɗuwa zaɓe don kawai a ƙara ma gwamnati nauyi da sauransu. Ya ce su koma, ya yi suspending wannan. Kuma akwai tsare-tsare dangane da samun himmatuwa ga ma'aikata da kuma tahiyar da ayyukan. Shi kan shi wannan tsarin yana nan tafe, yana kai. Satin da za mu dawo sallah insha Allah za mu yi onve, za mu buɗe, za mu saka ma jama'a shi domin su sani. Ban san akwai wani area da na yi missing. Sai na sarakuna, su ma wayanda aka yi daga Disamba, saboda muna ganin su ma an yi su ba akan ka'ida ba. Mai girma gwamna ya ba da dokar dakatar da su, kuma an riga an sanar da su. Kuma abu ne, in ana gyara abu ne zai ci gaba da faruwa. Duk inda muka ga abun nan bai saitu ba, insha Allah za mu saita shi. Assalamu alaikum.